koye da kuma ladan da za a samu mai yawa akan haka. Yana nan cikin sahihul jami'u sagir. Hadisi na 15, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallar duha wato sallar walaha, sallar hantsi raka'a 4 kuma ya raka'a 4 kafin sallar azhar, Allah zai gina masa katafaren gida a cikin aljanna. Wannan hadisi ya magana akan falalan sallar duha wato walaha raka'a 4 da kuma yin sallah raka'a 4 kafin azhar, Allah zai gina mutum katafaren gida a gidan aljanna. Man Nasiruddin Albani. Sannan na 20, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sallar da Allah ya fi so mutum yayi sallar asuba ta ranar juma'a a cikin jam'i. Wato wannan abin da Allah yake so ne, in mutum yayi abin da Allah ya fifita, yayi abin da Allah ya fi so, wanda kuma yake yin abin da Allah ya fi so, Allah zai so shi. Da haka wannan hadisi ya magana akan falalar samun sallar asuba ta ranar juma'a a cikin jam'i, yana cin al-silsilatu sahiha.